lokacin da aka gaici sayyidina Hussein ya taso daga Hijaz ya taho Iraki, to ya taho da 'ya'yansa gaba ɗaya da kuma ƙannansa gaba ɗaya da 'ya'yan 'yan uwansa, ma'ana da 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwansa da 'ya'yansa duka suka taho, kuma kusan dukkansu aka kashe su an bakarati abihim illa qalilan. To cikin qalilan dinnan a cikin zurriyar Husaini mutum ɗaya ne ya tsira, shine Ali Zainal Abidin, saboda a lokacin shi ba shi da lafiya, to don haka sai aka ce to shi kar ya fito yaƙi, sai bai fito ba. To a lokacin yana ƙarami yana matashi, bai fito an yaƙin da shi ba, don haka sai ba a kashe shi ba. A wata ruwayar kuma an ce shi ɗaya daga cikin shaidanun da suka izautar yaƙin Karbala ɗin Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ga babansa babban mutum, amma shi kuma giyar mulki ta ebe shi, ya haɗa kai da waɗanda Yazid ibn Muawiya ya turo domin tsare gabar Iraki don kar a bari Sayyidina Hussein ya zo a yi masa mubaya'a, saboda ya san duka farin jininsa bai kama kafar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma da za a daka ta zuciyar mutane da sun fi son jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine jagora fiye da Yazid ibn Muawiya. Kuma ita Iraki a wannan lokacin, har zuwa wannan lokacin, akwai ragowar barbashin waɗanda suke suna nan sun tsaya kai da fata akan cewa ko da aka yi sulhu tsakanin sayyidina Muawiya da sayyidina Al-Hasan, to su ba a san ransu ba, to don haka kawai suna jin Husaini zai taho sai suka ga ai ta kwana gidan sauki, shikenan ma ruwa ya koma rafi. To kuma har yanzu akwai waɗanda su kuma sun amince da sulhun, amma dai ba su ji daɗin ɗora Yazid ibn Muawiya ba, wanda rashin jin daɗin ɗora Yazid kuma ba wai su kaɗai ba, da yawa daga cikin mutane saboda ba a saba ba, a kansa aka fara uba ya matsa ya ba wa ɗansa, shi kuma Muawiya ya haka ne binan alal ijtihad, sai da ya tuntuɓi waɗansu daga cikin waɗanda suke tare da shi duba da abin da ya hango na maslaha, sai ya yi haka. To don haka sai na Husaini aka gayyace shi sama da mutum 10,000 suka rubuta mai wasiƙa cewa ya zo za su yi mai mubaya'a. To jin ya taho shi kuma Yazidi ya ji tsoro, ya ga cewa in dai Iraki ta faɗi fato za a iya cinsu da yaƙi, saboda haka sai ya turo Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abihi cewa ya zo duk yadda za a yi ya tabbatar da cewa ba a yi wa Husaini mubaya'a. To shi kuma sai na Husaini bai ma yadda ya baro Hijaz ba, sai da ya fara turo jakada Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, dan baffansa, ya zo ya ga da gaske ne ku 'yan Irakin nan suna jiransa. Ya zo sama da mutum 1000 kaza suka yi masa mubaya'a, ya sauka a gidan wani daga cikin 'yan shi'an Irakin da ake ce masa Hurr ibn Yazid, a afuwan da ake kiransa Hani ibn Urwa, ya karɓi bakuncinsa. To lokacin da labari ya isa zuwa ga headquarter a Sham cewa to ai yanzu ma kafin Husainin ya zo ya turo jakada, kuma ma mutane sun je sun masa cappa kafin ma Husaini ya zo, sai ce to lallai a gaya wa gwamnan Kufa ya dakatar da wannan mubaya. To ganin cewa gwamnan Kufa ba zai iya ba saboda shi sahabi ne, An-Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad al-Ansari al-Khazraji, wanda babansa Bashir ibn Sa'ad sahabi ne, shi ma kuma sahabi ne, babarsa kuma Jamila bintu Rawaha, yar uwar Abdullahi ibn Rawaha, mawaƙin nan sananne. Sai ce shi ba zai iya ba, sai aka sauke shi. To sai aka turo sabon gwamna, shine Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abi, shi kuma yana ɗaya daga cikin ƙauraye na gwamnatin Bani Umayya, wanda su ko menene za su iya, kamar yanzu a ce wani sarkin dogarai ne, sarkin dogarai da abin da sarki yake so a yi da wanda baya so a yi, shi kawai abin da ya sani a kara wannan ma'anar.
kun sha jin labarin Hassan sarkin dogare da kissarsu da sarkin Kano da aka ta jin labarai, wasu sun inganta wasu ba su inganta ba. To su irin wayannan ba wai duk abin da suka yi ne zaka ce wai shi sarki ne ya ce su yi haka ba. To amma akwai abin da za su yi din ba sarki ne ya ce su yi ba, amma zai ji daɗin an sun yi. Akwai kuma abin da za su yi din kuma ba zai ji daɗi ba. Kawai an turo su an ce su zo su daƙile mubaya'a da za a yi wa Husaini. Yana zuwa dama ya sauke Nu'man ibn Bashir, to kai tsaye kafin Husainin ya iso ya ce aje a kawo masa Muslim ibn Aqil din da aka turo ya kashe shi. Da ka'idar yaƙi ba a kashe ɗan aiki. Sannan ya sa aka ɗau Hani ibn Urwa ɗin shi da ya ba da masaukin, shi ma aka wurgo shi daga sama aka kashe shi. To sannan ya zara tukufinsa akan mutanen Kufa, duk sai suka koma gida. Husaini yana ta tahowa da 'ya'yansa da iyalansa. To wanda ya fara yaudararsa an ta gaya masa a hanya, ka koma, mutanen nan fa ba za fa su iya yi maka komai ba fa, in rigima ta tashi tafiya za su banka. Har ma wata ta zo ta ce, ni na yi mafarki fa an ce za a kashe ka a can. Ya ce, to kin ga wanda in tafi inda za a kashe ni kenan, tunda ajali na yana can, dole in tafi, labudda limin masra'i. Farazdak ya zo a hanya ya hana shi tafiya, ya ce a'a, Abdullahi dan Umar ya hana shi, duka yawancin sahabbai Abdullahi dan Abbas duk suka hana shi. Ya ce zai tafi da shi dai bari ya ci, so da ba kansa yake ba al'umma yake ba. Ya taho, wanda ya yaudare shi a hanya ya fara yadda ya shiga, ya iya bashi ya koma, shine shi Umar bin Ibn Sa'ad. Amma kafin na ya gamu da Al-Hurr ibn Yazid al-Yarbu'i, ya ce masa to fa Kufa ta rikice, mutanen da ka sani za su taimake ka to yanzu ba su iya taimakon ka ba, domin a gabansu aka kashe Muslim ibn Aqil dan aikenka. An kashe shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. sai ce to a lokacin duk sai ya karaya, sai ce to jama'a mun sallata kawai mu juya. Sai iyalan Muslim bin Aqil suka ce to in kun juya mu kuma daga nan za mu fara, tunda an riga an kashe mana mutum, to mu ko ba za mu haƙura ba, sai dai mu ƙare. Sai ce a to kun mun halarci mu tafi. To shine shi Umar bin Ibn Sa'ad ya yi musu ƙofar rago suka shiga. To ko da suka shiga har suka isa zuwa Karbala, to an yi yaƙi. Amma shi Husaini ko da ya shiga din yana ta neman mutanen da suka gayyace shi, duk sai suka koma gida. Jama'a ku fito, suka ce kai ai mun fasa. Jama'a kuma kuka rubuta mun wasiƙa kuka ce in zo, suka ce da kenan, amma yanzu yadda al'amura suka juya, yadda al'amura suka sauya, ba za mu iya ba. To don Allah waye zalunci Husaini kenan? Su da suka gaice shi, da ba su gaice shi ba da yana zaune a can, in yi so ma duk abin da za a yi dai sai dai a yi yakin cacan baki daga nesa. Jama'a haka za mu yi da mu ko ina sai dakaru, kai wasu ma sun juye sun rikide sun koma cikin rundunar ibnu abihi Ubaydullah ibn Ziyad. Shi kuma Yazid yana can Sham, shi dai ya turo ya ce kar a bari a yi mubaya'a. Ya za a yi kai ka sani, kawai kai dai kakka bari a yi mubaya'a. To a lokacin shi Sayyidina Hussein da ya tabbatar ya ebe tsammani cewa mutanen nan ba su taimake shi ba, to da aka turo masa 'yan saƙon da za su tattauna, an ba shi zaɓi cewa ya haƙura a kama shi a sa mai sasari a kai shi wurin Ubaydullah ibn Ziyad. Ya ce ba daidai ba, a kai ni da raina a ƙasƙance bai isa ba, kuma yana da gaskiya. Suka ce to shi kenan sai dai ka zaɓi ɗaya, kowannan ko kuma ga ta tsiya ga ta arziki. Ya ce to ku bani dama in yi tunani. To shi ne ce to ina so ku bani kumin alfarma, ni ku bani in je in samu Yazidin da kaina. Suka ce a ba zai yi ba. Ita to ku bani dama zan juya in tafi, na fasa, tunda waɗanda na zo wajen su kuma sun kyamace ni.
shi za ka an ce su suka kashe Husaini tunda su suka kira shi daga ce a'a kawai cikin dare hudu ba wa mutanensa ya ce to abinda nake so da ku ni suke nema ba ku ba, duk wanda ya ga yana da dama to na yafe masa kuma na gode muku a bisa halaccin da kuka yi muku, kowa ya tashi ku kama hannun ƙananan yara da mata ku fita ku bi daren nan ku kyale ni da su, da abin da za su min su min, abin da Allah ya kaddara kuma zai faru ya faru. Wasu masu ɗan rauni suka tafi, wasu kuma suka ce duk abin da zai same ka ya same mu. To kankace mai wannan gari ya waye aka yi kansu sai yaƙi. To a lokacin shi Zainul Abidin baya cikin waɗanda suka fito yaƙin saboda ba shi da lafiya. To shi Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya zo shi ya hana a kashe Zainul Abidin, ya ce ku kyale shi ba shi da lafiya, lokacin yana fama da zazzabi. To ba a kashe shi ba. To kusan a lokacin ne aka kashe Hussein, wanda ya fara shiga cikin rundunar Husainin ya kai musu bara. Ana wani ne ana kiransa Sham ibn Ziljawshan. To an rawaito har da wasu sunaye da ake zargin su suka kashe Sayyidina Hussein. To da haka dai a cikin tsatsan Hussein ba wanda aka bari sai Ali Zainul Abidin. Sannan a cikin 'yan uwan Sayyidina Hussein wanda suka fito gida ɗaya, Zainab ita ce ta yi saura. Da haka da Zainab da Ali da 'yan ƙananan waɗanda aka tara suna cikin wanda aka ebe su, aka ce to a tafi da su Sham. Kamar su waɗanda suka ebe su suna tunanin sun kama fursunonin yaƙi ne, to amma da aka je shi Yazidu abin ya tsorata shi a bisa ruwaya mafi inganci. Ba zai kubuta daga laifin kashe Sayyidina Hussein mutum da shi ya turo, amma dai an samu ruwayoyi biyu. Ruwayoyin 'yan shi'a suna cewa ya yi ta munna har ma yana ta waƙa ma yana ta yaban wata karuwa sawai Ummu Kalthum sunansa. Wannan duka ruwayoyi ne na ƙarya wa'anda yawancinsu sun bi ta kan Al-Waqidi da kuma Abu Mikhnaf Ludu ibn Yahya, shi kuma rafidiyun ne khabith, dama shi kan kare bai haushi ba to me zai, wannan shine iya abin da zai ko. To amma akwai ruwayoyi a cikin tarihi Tabari da wasu daga cikin littafai da aka nuna cewa shi kansa Yazidin yana ma kan karagarsa sai da ya faɗo da ya ji labarin kashe Hussein, har ya tsine wa Ibnu Ziyad, ya ce Allah ya tsine masa, ya ce